alama ƙararrawa da alamar subscribe domin samun labarka idan mun ɗora muku. Manya-manyan jarumanmu na masana'antar Kano da irin su Fati Washa ta saki wasu manya-manyan bidiyoyinta inda ta ke ta manya-manyan maganganu akan abin da ke shafi shirin Labarina. Ta ce shirin Labarina babban shiri ne wanda masoya suke kallonsa kuma masoya suke bibiyarsa suke musu comment wajen ɗora shi saboda manya-manyan role ɗin da take takawa a matsayin Nafisa Abdullahi. Ta ce tana yi wa masoyanta godiya da kyaututtukan da suke bata da kuma abubuwan da suke bata, amma kuma akwai wasu wanda suke mata ƙazafi a YouTube wajen cewa ta aikata abubuwan da bai kamata ba, wanda kuma ta ce wannan abubuwan duk ƙarya ne ko mutane ne mahasada waɗanda ba sa son ta su ne suke faɗan irin wannan abu, amma ita gabaki ɗaya ba ta aikata irin wannan abubuwan da shirme wanda mutane suke ta faɗa a social media. Dan haka jama'a ya kamata ku dinga yin kamar irin waɗannan mutane su dinga gyarawa akan abubuwan da suke faɗa.